zabe yana nan shi aka nada sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace an tabbatar da abubuwan da basu dace da tarbiyya da al'adar mu ba haka suka faɗa ko malam adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita da haka sai gashi ya fito ya bayyana ni na ga bidiyon ya bayyana bidiyon a shafin sa yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin kungiya ta Kanniwu da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna sabon sarki ko sabon sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan don haka yana neman 'yan mata wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba daga 18 zuwa 17 zuwa 19 da haka sai yana bukata idan kina bukata sai ki aje sunanki a shafi kaza kun ga bidiyon ai wasu sun ga bidiyon a shafi kaza da haka idan suka bibiya in saje sai ta zo a yi mata interview a tabbatar da za ta iya abin da ake bukata ko ba za ta iya ba jama'a kun ji 'yan mata yake bukata 'yan shekara 18 'yan shekara 19 'yan shekara 17 baya son wanda suka ɗara shekara 20 saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba kaga ya ɗaura ɗamarar rusa tarbiyyan 'ya'yan musulmai ko saboda idan yana cikin ƙungiyar ba za su bashi yawancin ɗamarar ba yanzu bari ya fita idan ya fita sai ya ci gashin kansa ya duk abin da yake so kuma tabbas mun ji labarin waɗanda suka kai sunayensu sun kai 'yan shekaru 18 nan da sauransu suka jajji ana musu interview a ƙasan nan aka fito aka yi wannan kuma gwamnatin ƙasar tana kallo sarakuna suna kallo kuma wallahi su sani wannan haƙi ne a wuyansu kuma wallahi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya wallahi kowa sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bazu suke da ikon su hana kuma ba su hana ba suna kallon abin da ke tafiya zai lalata tarbiyyar al'umman musulmi kuma sun kasa yin magana zai lalata tarbiyyar musulunci sun kasa yin magana amma na tabbata da waka ya fito cin mutuncinsu za su fito su yi magana ko za su fito ba yanzu ne ke cewa ibnayya inna minar rijali bahimatun fi suratul rijali sami'an bi mubsira fadlun fi malihi wa idza usiba bi dinihi mi lam yash'ura haka ya fada daga cikin mutane akwai jakuna dabbobi cikin suran mutane idan an taba su ko an taba dukiyarsu za su fito su tada jijiyan wuya amma idan an taba addininsu ba abin da ya dame su saboda haka yana gani kuma wallahi sai Allah ya saka musu kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan in bai tuwa ba wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba kuma ya tuna cewa zai haɗu da Allah kuma Allah sai ya mashi hisabi akan ta lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ya yi wallahi Allah ba zai bashi ba adadin mutane yanzu ka duba akwai wani fim da na shigo cikin gidan yaya ta nake kallo suna kallo wai barauniya sunan fim din kenan ina ce wannan fim din me sunan shi suka ce barauniya nace kenan me yake koyarwa a ciki wai wata ne ai ake nuno ta take yin sata da sauransu daga karshe sai a kama ta nace saboda Allah menene amfanin da za ku amfana da shi cikin fim din kuma baka san wani abu sai na tsaya na kalla fim din from A to Z sai da na tsaya na kalla an ga me ake a cikin fim din saboda kar a bani labari wallahi na kalla salo ne na sata ko sai koya ma kuma ga ƴaƴan suna sallah suna kallo me kake tunani yaran za su taso da shi kuma wannan arewa 24 din mun fada mala akwai setup ta yahudawa a karkashin ta in ba ku sani ba akwai kuma suna daga cikin duk wa'annan da kuke ganin abubuwan da suke suna sponsoring nasu to saboda haka da yau zango ya daura damarar rusa ba tarbiyyar mutane kuma an kyale shi an samu ido amma muna roƙon Allah ya rusa al'amarinsa idan mai shirya ne Allah ka shirya da shi shine abin da muke fadi to da haka wakilansu kaga akwai yan shirin fim sannan bayan haka a